da ƙarshe wanda ya zarce rogo sa'alai har sahabbai tsarin su akwai ƙarko shurafa'u masoya ne ƙaunar su tana raina. Assalam ala Zara shugaba mai sarauta gaishe ki uwar kaunu Fadima Zara binta a gare ki nake roƙo amsa mun bukata ta in sadu da manzona shine muradina cikamakon annabawa shugaban mursalina annabi kabuwa ya kai ne ka yanta bayi. Hadda gausu barhama Ibrima ina son ka mai yarwa akwai girma ba fati sirrika ne ba wanda za ya jama gaishe ka murabbina shau bakura abbana. Sallama ajin farko wanda Allah ya gaida sallama tudun zira kaunar ka ne ibada sallama tsarkakekke san ka ya zama al'ada farun na da masoyi gaishe ka shugabana cikamakon annabawa shugaban mursalina annabi kabuwa ya kai ne ka yanta bayi. Ba mai isa bayanka ko akwai ma ban ji ba kai na san ma ai babu kai ne magurar duba dan kai aka yo komai mai musu bai dace ba taka daidai mahaki shugaba muradina. Annabi kabuwaya mai son kashi ya dace ba a wargi gabanka mai ginka shi ya kauce khairu kalgi sunanka ka yi musu sun mance ya rasulu ina tuba dukkanin laifukana cikamakon annabawa shugaban mursalina annabi kabuwa ya kai ne ka yanta bayi. Sharokon bayi daha ka rarraba wa kowa hutawa sai an tara sannan ayo shanawa magana ce a dunkule sai kun danyo dubawa kowa ya so annabi shine manufofina. Tun ba ayo girman ba annabi akwai girma girman tana ƙasan shi menene zan furta ma sabon zaki kai shiru lamarin da akwai girma ya zarce ka furta shi kai dai ka kama kauna cikamakon annabawa shugaban mursalina annabi kabuwa ya kai ne ka yanta bayi. Habibi muradina keɓantacce masoyi kai ka je fadar Allah tilo a cikin bayi mai sawa mai hanawa kai ne a duka yayi Ahmadi Muhammadi ka zarce tunanina. Kyawun zuwa dawowa ya rasulu Ahmadi gane ka ba zai yi ba lamarin da akwai fadi shugaban shugabanni kai ne Ahmad Hadi zuga tana bayanka burin a shige janna cikamakon annabawa shugaban mursalina annabi kabuwa ya kai ne ka yanta bayi. Min kai laika nabi ya rasulu murhaminna kaunar ka akwai dadi zuciya ba ta kuna komai muke bukata lana ce za ta mana an yaye damuwar mu ta biya bukatuna.
da zakka ya zamo wajibi ne kowa ma sai ya bi ka sannan ya samu rabo a gare ka mai gidana cikamakon annabawa shugaban mursalina annabi ka buwaya kai ne ka yanta bayi ƙara dafa mun in samu na ɗan haura dan na san kai kadai ne za a bi ka a tsira inda kai ba wahala ya rasulu abban zara kai ne madafar kowa kuma kai ne majingina ka gure mai karatu mai carbi bai gano ba ka fi karfin a sanka sanin ma bai san ka ba ka buya ka bayyana kuma ma ba a ganka ba inuwar ka aka gani kai din baka zo ba ma cikamakon annabawa shugaban mursalina annabi ka buwaya kai ne ka yanta bayi zan kulle gasidata ya rasulu ka yarje mun in na zo tsaro wata annabi ka dafa mun in dai fagen yabo ne kowa ma ya sara mun ba dan na kai hakan ba dan faɗi ma haske na Ibrahim ne sunana sawun zaki mai yabo gun annabi shugaba mai bayar da direbo na sani mai laifi ne goge mun dukan sabo dan isar ummi abi gata ta rayuwa na cikamakon annabawa shugaban mursalina annabi ka buwaya kai ne ka yanta bayi roƙona a koyaushe bai wuce salati ba ƙara shi kaninninka gun annabi shugaba alai wa sahabbansa shirafa uban ware ba a salatin asa uba shau ba kura abbana cikamakon annabawa shugaban mursalina annabi ka buwaya kai ne ka yanta bayi cikamakon annabawa shugaban mursalina